Official Lukman M Sharif and Khadija. Khadija saninki sarauniyar mata. Khadija saninki gimbiyar mata. Khadija ni naki ne M Sharif. Ki yarda da ni Khadija, burina da ke ki zamto matata. Ki yarda da ni ki zamto yar gata, farin ciki na da zamto a cikin zuciyata. Ni naki ne Khadija, ki rike har abada ba za mu rabe ba. Na san kina sona, ni ma ina son ki. Khadija ki taso, san ki yi mini rassa. Zan zo garin ku zan bangare, zan zo gidan ku zan to sinadari. A wani ke ba zan korafi ba, ki zan mallaki, zan killace ki zan wurdiyata. Khadija nawa nake ne Khadija kin zamani, ko miki kiso ni zan miki shi, ko da kisa ake akan ki zan yi shi, tunda kin zan farin jiki jijiya. Khadija kin shige min zuciya, kin ce ni da ke ba za mu rabe ba. Na baki akalata, ki cika tsayi burina. Khadija ki yarda da ni a soyayya, na amince akan kiwon jayayya. Burina mu zamto ma'aurata a birnin Masu